أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم wa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam na gabatar muku da sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci na mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah yan uwa, yau muna juma'a wanda kusan sati guda kenan a ɗaya daga cikin iyayenmu kuma malamanmu na wannan jihar Kano ya yi huɗuba, shine Malam Nura Arzai. Ya yi huɗuba wadda a cikin huɗubar ya faɗi wata kalma wadda waɗannan magauta maƙiya manzala sallallahu alaihi wasallama suka kama wannan kalmar suka rike ta a matsayin makami wadda za su yi martani da ita akan wani ɗan uwansu da ya irin wannan kalma. Wannan kalma ita ce kalmar ko, wadda suka ɗauko ta suke bayani akan cewa irin waccan ko ɗin ce da Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya masa rahama, ya faɗe ta a cikin janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka a cikin wannan kwanaki da yawa mutane sun ta maganganu a kai, da masu cewa lalle wannan shi ma ya yi irin ta Dr. Abdulaziz, da kuma wanda suke ganin ba haka ba ne. Alhamdulillah a wannan fage nake so na yi amfani da wannan dama domin waɗannan magauta namu su san cewa ko ɗin da Malam Nura Arzai ya faɗa ba ta yi kama da ko ɗin da Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗa ba, ba ma irin ta bace, ba su da alaƙa. Bara mu duba mu gani, wannan ko ɗin da ake magana dai kalma ce ta Hausa, ba kalma ce ta wani yare ba. Mu kuma da Hausa muke jin maganar, haka idan dai mutum ɗan Hausar ne ba jinta yayi ba, Hausar ce ɗanta ne shi, to babu shakka zai san cewa wannan ko ɗin ba irin waccan bace. A Hausa ko tana ɗaukar ma'ana biyu, tana ɗaukar nuna ƙasƙanci, tana kuma nuna ainihin girmamawa. Ita ce kalmar ko, ya danganta da sigar da ka biyo ta magana. Ita take tabbatar da cewa ko ɗin wanda ka ɗorawa, ka ɗora masa ne da niyyar girmamawa ko kuma da niyyar ainihin kaskantawa. Alhamdulillah, Bahaushe yana da ladabi wajen magana. Idan Bahaushe zai magana, yakan zaɓi kalma ya yi magana a kanta idan kalmomin sun kasance wato akwai mai sauƙin faɗa kuma akwai mai wato kaushin faɗa. Idan kuma babu sai guda ɗaya, to yakan faɗe ta da sigar da ya taho. Misali na farko a Hausance, mun sani a wannan ƙasa tamu muna da shugaban ƙasa, muna da gwamna, muna da ciyaman, muna da kuma kansiloli. Sai wani ya zo ya ce da kai ana yin empowerment, gwamnatin tarayya tana raba tallafi. Da yake gaya maka, sai ka zo ka samu wani kake ba shi labari, sai ka ce amma ni an gayan cewa tallafin gwamnatin tarayya ce take bayarwa,
da haka wajen shugaban ƙasa zan je kaɗai, tunda shi yake bayarwa, shi ne mai abun bayarwar, in karɓo wannan tallafin. Ko gwamna ba zan je wajensa ba, ko gwamna ba zan je wajensa ba. Abin da yasa ka ce ko gwamna, saboda gwamnan ba shi yake ba da tallafi ba. Yau idan gwamna ya ji wannan kalmar, ka ce da shi ko wajensa ba za ka je ba, ai ya san ka girmama shi da wannan kalmar ma, cewa ko shi ba za ka je ba, zai ɗauka ƙasƙanta shi ba kai ba, dan ya san cewa ba shi ne mai bayarwar ba, shugaban ƙasa ne mai bayarwar. Kuma ya san shugaban ƙasa sama yake da shi, sama yake da shi. Siyaƙin maganarka da ya to shugaban ƙasa ka fara ambata, cewa shugaban ƙasa kaɗai zan je wajensa, ba zan je wajen ko wajen gwamna ba zan je ba. Wannan kalmar da ka ɗora wa gwamna, idan dai mutum bahaushe ne, ɗan Hausa ne, ba jin Hausa yayi ba, to ko gwamna ya ji maganan nan ya san babu kalmar ƙasƙanci a tare da shi. Na farko ya san ba shi yake bayarwa ba, na biyu ya san wanda aka ce za a je wajensa ya bayar sama yake da shi. Haka ko a nan ba ta nufin ƙasƙanta gwamna. Misali na biyu, tallafin nan ka san shugaban ƙasa ne yake bayarwa, da ka tashi sai ka tafi wajen kansila, sai ka gaya wa kansila, ni wajen shugaban ƙasa zan je ya bani tallafi, ba wajen ciyaman ɗinka ba, kai ko gwamnanka ba zan je wajensa ba, wajen shugaban ƙasa zan je. Allah, idan ka san damun wajen shugaban ƙasa za ka je, to menene naka na ɗauko magana ka gaya wa kansila, to kansila ba wajen ka zan nemi tallafi ba, ba kuma a wajen ciyaman ɗin ka zan nemi tallafi, kai ko gwamnanka ba zan nemi tallafi a wajensa ba, wajen shugaban ƙasa zan je. Kalmar da ka gaya wa gwamna, ta ko gwamna, ta ƙasƙanci ce a wannan lokacin, saboda ai daman ka san ba shi yake bayarwa ba, gwamna ka san ba shi yake bayarwa, to tunda ka san ba shi zai baka ba, dan me kai matattakala da kansila da ciyama, sannan ka ce ko gwamnansa, ko gwamna. Ai da ka sani sai kawai ka tafi wajen shugaban ƙasa, amma faɗin ko gwamna ba zan je wajensa ba, ai kana me kake nufi da wannan, akan ko din akan gwamna, akan gwamna. Idan gwamna ya ji wannan, tabbas ka kaskantar da shi, ka gaya maka kalmar da bata dace ba, saboda tsani da kai da shi, da kansila da ciyama, sannan ka ce ko shi, kuma ka san shi din ba baya yi, daman ka san baya yi, amma waɗancan ƙananan na ƙasa ne da shi, abin fahimta na ƙasa ne da shi, ba na sama da shi ba, sai ka ce wani sannan ko gwamnan. Ai wannan kalmar ko din ta bambanta da waccan, da wanda ya faɗi da cewa shugaban ƙasa kaɗai zai je ya karɓa a wajensa, ko gwamna ba zai zo wajensa ba, daman gwamna san ba shi yake bayarwa. Da kuma wannan da ya zo ce ba zai karɓa a wajen kansila ba, ba zai karɓa a wajen cewa kai ko gwamna ba zai karɓa a wajensa ba. To dan me ka kawo waɗancan mutanen, kawo kan gwamna, to daman gwamnan kake so ka taɓa, tunda ka san cewa ga shugaban ƙasa ne mai bayarwa. Da haka idan Bahaushe ya san abin da ake kira da ko, to ko ɗin waɗannan mutum biyun ba za su zama daidai ba. Ba su zama daidai ba. Wannan a misalce kenan a Hausa. Bara mu shiga
cikin karatu mu ji insha Allah. Allah ta'ala yana gaya mana don ya fito mana da girman sayyidina Rasulullahi. Allah ta'ala ya gaya mana bismillahir rahmanir rahim wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah na so nuna mana girman manzon Allah a tsari ko a addini. Idan kana so ka girmama mutum kamar yadda Allah ya nuna mana tashrifan wa ta'aziman, sai yake nuna mana cewa manzon Allah shine abin gabatarwa, saboda duk wanda zaka kawo kasa da manzon Allah yake. Allah shine shugaban halitta, shi yasa shine Allah ta ya ce akhadna minan nabiyina misaqan, sai ce wa minka sannan Allah ya jero waɗansu annabawa ce wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryama wa akhadna minhum misaqan galiza. Waɗannan annabawan ba sun rigaya annabi sallallahu alaihi wasallam gabatuwa, amma da Allah ya zo ambato, Allah ya sa manzon Allah shine na farko, sannan su kuma su biyo baya. Za mu fahimci haka insha Allah. Abu na biyu, Allah ta'ala yana so ya ƙara fito mana da irin wannan lissafin, sai yake cewa da mu bismillahir rahmanir rahim inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbaq wa isa wa ayuba wa yunus wa haruna wa sulaiman wa atayna dawuda zabura. Allah ya ce inna auhayna ilaika, manzan Allah ne, kafin ta manzan Allah ce, kama auhayna ila nuhin. Malaman tafsir suka ce saboda Allah ya fito da darajar manzala da ɗaukakarsa, ya sako shi shine na farko, sannan kowa ya biyo bayan manzan Allah. Duk wanda zai biyo bayan manzan Allah. Wannan shine tarbiyya da Allah ta'ala ya nuna mana. In za ka ambaci manzon Allah, ka sako shi a farko, don duk wata halitta da za ka ambata shine shugabansa, kuma Allah kaɗai yake saman manzon Allah. Shi yasa Imam Arzai ya tashi sai ya kawo wanda yake sama da manzan Allah, shine Allah. Ya ce Allah kaɗai muke bautawa, Allah kaɗai muke bautawa. Ya ce ko manzan Allah ba ma bautawa. Faɗinsa ko manzan Allah baya nuna ƙasƙanci. Saboda me? Saboda manzan Allah ya san Allah sama yake da shi. Sannan kuma sai malam Nura zai ci cewa kowa ne, ma'ana tunda ba a yi wa manzan Allah ba, babu wanda za a yi wa. Amma Dr. Abdulaziz ya tashi cewa ya yi kamar yadda ya faɗa, ba ma kaza, kira sunan Shehu Ibrahim, kirawo sunan Sidi Abdulkadir, Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Usman bin Fodiyo, duk sai da ya fara kiransu, sannan kuma ya sako manzon Allah a nan. Wannan shine rashin tarbiyyar da kuma kaskanci da ya nuna ga janibin annabi. Ya kamata ku fahimci bambancin kaza wane kaza, sannan ya ce kuma ko, sannan ya kawo sunan manzon Allah. Wannan shine bambancin faɗin dutsen tanshi da malam Arzai, tare da cikin tarbiyya da ladabi da biyayya
ta Malam Nura Arzai da aka gaya mata cewa ko ɗin nan bata dace ba, sai ya ce to ya ma janye ta, ya janye saboda biyayya da tarbiyya da ladabi. Dan dai me a ƙyala mutane da a daina yama ɗiɗin. Amma Abdulaziz Dutsen Tanshi ba zan manta ba, lokacin an haɗa masa zama irin wanda aka haɗa wa Malam Abdul Jabbar a lokacin alƙalin da aka sa masa, ko dai shugaban alƙalai ko kuma shugaban izala, wani dai babba ne a cikin izala, cewa za a zauna da Malam Dutsen Tanshi. Sai wannan mutumin ya fito ya ce shi ba zai zauna da Abdulaziz akan wannan mas'alar ba. Ce dan Abdulaziz gaskiya ya faɗa. Gaskiya ne, mu ma tun a lokacin mun yadda gaskiya ya faɗa. Domin kafin ya karanta da shi da malamansa, malamanmu sun karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Mun san wannan ba wanda ake bautawa kamar yadda Malam Nura Arzai ya faɗa, ba kuma wanda ya muke bautawa sai Allah kaɗai. Ko manzo Allah ba ma bautawa, Allah kaɗai muke bautawa. Da aka gaya masa, kuma Allah kaɗai muke neman taimako a wajensa. A lokacin da bawa ya shiga halin da babu mai iya yin wani abu sai Allah, to Allah zai roƙa. Allah ya roƙi Allah, akwai tsani na roƙon Allah. Amma kai tsaye kamar da manzo Allah ya ce, wa idza sa'alta fas'alullah wa idza sta'aza fasta'iz billah. Muna kan wannan, mun sani, mun fahimta, kuma mun rike, kuma muna kansa. Amma alƙalin nan da yake bayani ya ce ba zai zauna da Dutsen Tanshi ba, dan abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuskuren Dutsen Tanshi jero mutanen nan da ya yi, wanda ya kawo manzon Allah, shine kuskurensa. Bayan wannan alƙali ya faɗa, sai wasu malamai daga cikin izala su ma sun yi maganganu, suka ce kuskuren maganarsa jero wanda ya yi, wanda ya kawo manzon Allah. Amma da aka gaya wa Dutsen Tanshi, famfar sai ya ce bai yarda kuskure ba ne wannan. Jerowar ma bai yarda kuskure ba ce. Wannan shi ne bambancin ko ɗin Malam Nura Arzai Dr. Abdulaziz. Allah ta'ala ya sa mu dace, Ubangiji Allah ta'ala ya nuna mana